Tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi Musa Kwankwaso, ya ce sojoji suna da rawar da za su taka wajen kawo matsalar tsaro da ta addabi Najeriya. Jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa ya bayyana hakan ne a yayin wata zantawa da ya yi da manema labarai a Abuja kaɗan bayan kammala taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar NNPP a Abuja. Yace duk da cewa haƙƙin gwamnatin tarayya ne ta magance matsalar tsaro, amma 'yan Najeriya na da muhimmiyar rawar da za su taka ta hanyar baiwa hukumomin tsaro bayanan sirri. Kwankwaso ya kuma ƙara da cewa a matsayinsa na tsohon ministan tsaro kuma tsohon babban jami'in tsaro na jihar Kano na tsawon shekaru 8 wanda ya yi gwagwarmayar siyasa, ya yi imanin cewa tunkarar ƙalubalen tsaro yana hannun gwamnatin tarayya da su kansu sojoji. Sannan ya ce dole ne kowa ya bada haɗin kai da ya dace don ganin an samu zaman lafiya a Najeriya. Sanata Kwankwaso, wanda shine ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaben 2023, ya ce jam'iyyarsa na da tsarin da za ta bi wajen magance matsalolin tsaro da suka addabi Najeriya.